ma'aikatar headquarter a dangantaka da al'umma Major General Marcus Kange, mai girma Major General Jibi Audu, da mai girma mai gundumar Yamrat Alhaji Musa da duka sauran ofisoshi da suke nan, 'yan jarida mata da maza, kowa da kowa, assalamu alaikum. A madadin babban hafsan hasoshin sojojin ƙasa na Najeriya, Lieutenant General Faruk Yahaya, ina farin ciki da ƙaddamar da wannan ayyuka da aka yi. Ayyukan nan an yi su ne domin domin ƙarfafa zumunci tsakanin hukumar sojojin ƙasa na Najeriya da al'umma. Kuma aikin nan an yi su ne ta hanya fitaccen ɗanku wanda wani a gurinmu a Major General GB Audu. Ba ku tafa masa ba? Muna murna da haɗin kan da kuke bamu a wajen faɗa da yaƙi da ta'addanci, kuma muna fata mutane a nan ba za su taɓa yadda su haɗa kai da 'yan ta'adda ba. Kamar yadda kuka gani, an zo an kaddamar da wannan aiki din, wato shi babban hafsan hafsoshin ƙasa na Najeriya, Lieutenant General Faruk Yahaya, yana nuna murna ne da irin haɗin kan da ake bamu. To muna fata za a ci gaba da bamu wannan haɗin kan, kamar yadda muka faɗa a sauran garuruwa da muka je. Wannan aikin da aka yi kamar na gina azuzuwa, wato shi ilimi haske ne, ilimi haske ne. Muna fata za a yi amfani da shi kamar yadda ya kamata, kuma za a lura da shi, saboda yanzu ba don ilimin ba don ilimi din ba, shi Major General GB Audun aida bai samu wannan daman har yanzu a gina masa wannan abin, har mu kuma mu zo nan ba ko. To da haka sai a dage, yara a dage a kuma lura da cewa suna karatu mai inganci, mai karatu mai kyau, kuma a lura cewa ba a bari wani ɓata gari ya zo koya musu wani hali na banza ba. A ƙarshe ina yi wa kowa da kowa godiya da gwamnan jihar Bauchi mai girma Senator Bala Muhammad, da sarkin Bauchi, da dukkan sarakuna da iyayen ƙasa, da dukkan waɗanda suka halarci wannan ƙaddamarwa. Ina fata Allah man albarka da ni da ku baki ɗaya. Mun gode. Alhamdulillah, muna godiya wakili na shugaban hafsoshin soja na Najeriya na ƙasa wadda ya gabatar da jawabin shugaban. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Zagabawa Barat a madadina da sarakun da gargajiya da masu littattafana da sauran al'ummar wannan yanki wanda ya kunshi littattafai guda biyar wannan yanki, a matsayin na jagoransu yana da fatan alheri. Zagabawar da kai wanda suka rufa daga baya na zuwa wannan kaddamar da gagarumin aiki na cigaba wanda ta kawo mana, mu bamu da abin da damu gaya maka sai dai godiya. In gaskiyar magana, an jima muna neman irin wa'in suke mana kawo cigaban kasa da misali ba, sai Allah Ubangiji ya kawo ta mai son cigaban kasa wanda da tunaninka da basiranka da baƙinkanka kace kamin ka gama aiki na soja sai ka ga ka dasa mana wani abin da daga mu har jikokinmu ba a cewa ne kaga ya nuna
kana kishin kasanka, kana kishin local government ɗinka, kana kishin state ɗinka, kana kishin Najeriya gaba ɗaya. Yin wannan abubuwa shi ne kishin kasa. An zo an gina inda 'ya'yanmu za su zauna a koyar musu karatu na zamananci. To kaga ko ba komai ya fi a ce ni in zaga in je Abuja wajenka ka ɗauki 100 ka nan, ko kuma wani mai littafi ya zaga ka ɗauki 100 ka nan. Ya fi kuɗin da ana samun irin ku ba gunguman ta ci gaba fiye da haka. To a rashin samun irin ku ne ya sa gunguman ta koma baya. A jagaba muna roƙo har yau. Ba ma kai ba, akwai abokanayenka wayanda suke aikin soja. Kaddara in ka yi kusa ritaya, muna fatan Allah sa ka yi ritaya lafiya. Muna addu'a inda ka fara, Allah ubangiji ya baka ikon gamawa lafiya. Bayan ka yi ritaya ka dawo gida, duk wani project ɗin da ya tashi daga inda da kake, muna neman alfarma ka sake yaki ka kawo mana abu a saka a wani waje kamar yadda aka saka a nan. Don na samu labarin kana zaune da mutanen nan lafiya, wanda ko da ka yi ritaya ba ritaya ka je hutawa ne. Duk umarnin da ka ba su da su fi sakamakon kan zauna lafiya da su. Ba abin da za mu gaya maka sai dai mu ci gaba da maka addu'a wanda ka zo duniya lafiya, Allah mai da kai lafiya. Kuma idan ana ma da aljanna, in mu da mu sa baki a ba duk da mu sa baki a ba aljanna. Don kayi aiki wanda da mu ci Allah saka maka. Da gaba madadi na a madadi na da su wayannan masu littattafai da shi wannan mai littafi na wannan waje wanda aka kawo ɗimbin dukiyoyin nerori a littafinsa, suna mana godiya kwarai da gaske. Kuma wayanda suka rikiya wa jagaba domin kaddamar da wannan aiki, to daga can da kan zuwa nan kan gaba irin hanyar da muke ciki, wannan sai ka yi motar kamar kan motar da ta tashi kamar ta sauka. Da kuma muna bara a wajen ku don ba jagaba ne dan mutane da kuma 'ya'yanmu ne. Muna roƙon ku wakilin shugaban sojoji na kasa gabaki ɗaya, muna roƙonka ka zo ka gani ba wa gani ba ne. To sauran naka ne ya rage a nan gundumar jagaba ya nasa. Naka shi ya rage a nan gundumar, shi jagaba ya nasa. Amma muna neman kari, in ka tashi ka sake zuwa kamar da yanzu da wakilin shugaban sojoji da kuma da mu zuba masa idanu. Kuma ka zo ka sake duban wani waje kamar da blog irin wannan, ko da rabin sama ka mana za mu ce to lallai mun san ka zauna da jagaban lafiya, wanda yake zai lafiya Allah mai da kan gida lafiya. A jagaban ne da na da shayi. To a madadi na da su da su ne ka tafi da ina ne. Ku dan maza da bayan kai kuna turowa.